والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Jama'a muna nan dai Allah mai kowa mai komai a cikin ikonsa a cikin littafinsa a cikin tausayawarsa ya ƙara kawo mu wannan tasha mai albarka Magani Media TV inda muke gabatar da program akan mafarki inda muke gabatar da program akan magunguna da cututtuka da kuma watan sirrika na jalabi da kuma dafa'i da sauransu. Ƙoƙar ta dawo nan Nabi sallallahu alaihi haƙiƙa annabi ya yi magani ta dawo ya ibadallah ku yi magani ya ko bayan Allah. Sannan in muka duba haƙiƙa watan shi magani yana da asali a cikin addinin musulunci shi yasa ma Imam Zarnuji yake cewa al-ilmu ilmani ilimi kala biyu ne al-fiqhu lil adyan ilimin fiqhu domin magunguna sannan yace at-tibbu lil abdan sannan ilimin magunguna domin jikunkuna. Wannan kuma maganin da muke son mai bayani akan sa yanzu wanda mayu suka kama aka rasa yadda za a yi sun yi mai ajiya a ciki ne a'a wani abu ne kan shi ke yawan ciwo a'a mawarke yake yi to ga abubuwan da ya kamata a je a yi. Abin da ya kamata a yi shine wannan abubuwan su za a samu a haɗa su a samu sauyar sanya sauyar zogale sannan tumfafiya sauyar tumfafiya a dake su su yi laushi a samu sheƙar kabri a samu sheƙar ungulu idan aka haɗa wa'innan sai a dake su guri ɗaya da aka dake su guri ɗaya sai a samu sandal na ruwa turare ne a zuba a ciki a samu tiyaros ko fiyaros a zuba a ciki. Wannan sirri yana da matuƙar ƙarfi da tasiri sosai ko da irin sirri ne da aka yi mutum wanda ake turan aljanu su zo su shigo mutum su ba shi tsoro ko kuma yana wanka ya ga raƙumi na ci da wuta domin a haukatar da shi ana yin irin wannan. To haka wannan ana yin turare da sandal za a zuba sandal za a zuba tiyaros a ciki to insha Allahu jama'a wannan sirri ne wanda yake dafa'i kuma sirri ne wanda yake jalabi kuma sirri ne wanda yake na ɓata sihiri. Wanda za a iya yin shi ana yin turare safe da rana da yamma. Lallai idan kana yin amfani da wannan kamun ma ya ƙare za ka tabbatar da cewa jikinka ya dawo normal yadda ake buƙata. Kuma ana son ya ƙara ƙarfi sosai jama'a ana iya tofa ƙalamin sai ma ji'tum bisri inna Allaha sayqulu inna Allaha la yusri amal muslimin wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura kowane kafa 41 sannan a tofa qul huwa 41 nasa 41 falaki 41. Sunana Muhammad Awal Abdullahi wanda aka fi sani da mai nasiha mai program a gidan talabijin na Tauraruwa TV ranar Talata karfe 8 na dare ranar Asabar karfe 3 na yamma. Sannan jama'a muna da tashoshi guda biyu wanda muke program a cikin YouTube muke ɗora akwai fassara mafarki TV wanda mafarki muke ɗora a ciki sannan akwai wannan tasha Magani Media TV wanda su kuma abin da muke ɗora a ciki magunguna da magana akan cututtuka da yadda ake maganin su da kuma dafa'i da magana akan jalabi. Jama'a assalamu alaikum.